Holy Ghost fire ba abun da zai faru da mu. Dole ne wasu abubuwan da ya kamata ku tura muna. Ba wai an yi group din ga dun ture-ture abubuwan banza ba ne fa. An yi dun pass you in akwai test, in an bada assignment a tura. Ba wai abubuwan banzan ga za ku tura muna ba. Manzon Allah din me? Manzon Allah bro ba. Ga abin da wannan makiya Allah ta You're a black rust blunt lecturer in the world. Oh man. Sweet beats. See, just they make me every day to the go. Anytime I see for this street. God, I've been the one that makes you a lot.